soyayya dan zamani ni na kasance wacce nake so ba ta sona. Soyayya dan zamani ce nayi na gani amma ban yi nasara ba. Duk wani wanda zai yi soyayya yayi nazari tun farko sai aka zaba. Akan duk soyayyarki a kullum ba na barinki, na kwana kan kaunarki, akan haka ba na barinki, na guje wa dukan yan tsaki, ki tunani ba haihu ba. Soyayya dan zamani ni na kasance wacce nake so ba ta sona. Idan ka san wanda ke son ka da zuciya daya to lalle fa ka yi zarce. Ba makawa wanda ke son ka kaso shi zuciya sai kaga ka wuce kwatance. Ki kaunaci mai kaunarki a suna fada tafki, ki bani dukan sirrinki a mata babu irinki, ki gane mai kaunarki kamar ni ba kya samu ba. Soyayya dan zamani ni na kasance wacce nake so ba ta sona. Mizanin da za mu taka da ni da ke a soyayya ai kamar shiri ne. Dare rana in na zauna bana tunani sai dai in tunanin ki ne. Ga ki da kyawun fuska sannan kuma ba ki da tamka, a zuciya zan sassaka, ki ce mini babu irinka, in yi sauri in tattaka, na fice maganar yan zamba. Soyayya dan zamani ni na kasance wacce nake so ba ta sona. Ga sakon da ni na turo miki kin ji kin biya fedausi tsaya ki lura. Ni ne nake al'amir duk tsananin da zan shiga soyayya ko babu kwara. Akan ki nake ta kwatance yan mata kin musu zarce, haka ɗan ma ai nasara ce, nisan ki kamar an kwace, wasu sun ce ai na zauce, fedausi na ce yar baba.